أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يدعو كسابة الدواء أولا مسلاتي مي البركة إن شاء الله ناء النور dake nan wasu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta Qur'ani daidai ya shirye da mu wajen fassara Qur'ani daidai ya kuma ba mu dacewa wajen aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu muna masu ƙarin miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata na Ramadan wanda yake mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ɗan iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu da ƴan uwanmu da mu kanmu gaba ɗaya muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin musulunci ya ɗauki rayuwarmu akan imani muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunansa na al-hayyu al-qayyum da cewa dukkan wani abin da ya dame mu a wannan ƙasa ta mu Allah ta'ala ya magance mana fitintinu da jarrabawa marasa daɗi kala-kala Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu dukkan waɗanda suke cin riba da fitintinu ko da kashe bayan Allah Allah ta'ala ya shirye su wanda ba za su shiru ba Allah ta'ala ya mai da bala'i da fitina ya kare a kansu Allah ta'ala ya amintar da mu Allah ta'ala ya amintar da mu dukkan wani albarka ko alkhairi da Allah ta'ala yake ba wa al'umma Allah ya ba mu dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da Allah yake kare wa al'umma Allah ta'ala ya kare mu gaba daya yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na takwas a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala kin akwai tambayoyi bismillah ba dai ba to na farko an samu karin kafofin watsa labarai da talabijin da za su kawo wannan darasi din ajiya a nan wa aka tsaya na 67 yau an samu karin na 68 wanda ya dauki nauyi shine Alhaji Ali Fadan Waje Foundation a Liberty TV Star Times daga karfe 8 zuwa 9 na safe Allah ta'ala ya bi saka musu da alkhairi da dukkan mu gaba daya sai wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa'alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh daga Yusuf Sidi Maradi Niger
waye ta zuwa mana da cikin kai ba ta je mu ga mutum biyu sai na uku da an samu da wajen goma sha biyar zuwa da malami na karshe ya zan tuna shi ne 2001 shekara 21 na je ne wa'azi akwai wata makaranta a Mufida a cikin Marabe makarantar na ji Allah jirabe ne shi ne zuwa na karshe amma ba zuwa na karshe ne jirba garin Marabe ya ce Allah ya ji kan mahaifan malam da namu gaba daya amin ya tsaya ga yau Allah ya gafarta wa malam da alaramma amin ya tsaya ga yau malam sabon karatun birrul walidaini ya iso har Nijar kuma muna amfana da karatun sosai tambaya ta idan mutum baya tare da mahaifansa saboda nisan gari kuma ga karancin abun hannu menene zai yi don ya sada zumunci wa mahaifansa to ina ga ai a karatun duk mun yi bayani sadar da zumunci wanda ke tare da iyayensa a zahiri da wanda yake nesa littafin birrul walidaini mun yi shi ne watannin baya a wannan masallaci na An-Nur suna littafin birrul walidain mafhumun wa fada'il wa adabu wa ahkam wallafawa Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani rahmatullahi alayhi shine wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim wannan karamin littafi a ido kuma babba a fa'ida da ma'ana a shi ya wallafa to a cikin darasin ba lokacin da zan amsa maka duka tambayar nan amma gaskiya na yi cikakken bayani akai in kana bin darasin sai ka duka saurara mun yi shi a darasi 15 ne kuma littafin gaba ɗayan sa shafi 45 ne duka duka so mun yi magana mai tsawo ba ma a nesa ba tun daga darasi na uku na hudu na biyar mun yi magana mai tsawo sai ka je ka nemi dukkan darussa din ka bi daga na farko zuwa na 15 za ka samu cikakken bayani kuma ina ga darasin akwai shi ko da YouTube akwai Yusuf Abubakar na san sun sa shi a YouTube gaba ɗaya wanda suka bude da sunana to idan ka bi za ka same shi dukkan insha Allah ta'ala daga cikin din abun da ke da muhimmanci Allah ya wajabta mana yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu a ayoyi da dama ga misali da Allah ya ce wa wasaina lil insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wa halal ala wahdi wa fisaluhu fi amay an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wa tabi sabila man anaba ilayya ثم الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير هذا وان جن سوره لقمان ايه 14 زوا ايه 15 الله يا وجب تمنا شوتتا وايي ده غودي مسو قوم وصينا الانسان بوالديه احسانا حملته امه قران ووضعته قرها cikin ahkam aya ta 15 kuma wa wasaina insani walidayhi usna cikin ankabut ko aya ta 8 a wannan ayoyi min babin misal duka Allah ya ce mun kyautata musu daga cikin kyautata wa mahaifa abinda muka karanta shine ana kula da urfi urfi shine al'adar mutane al'ada su da ba su karo da shari'a ba al'ada kana nesa dole ka ji lafiyar mahaifanka akwai waya ka kira ka ji lafiyar su in ba za ka iya zuwa ba ka nemi izinin su su yafe maka cewa akwai kuncin rayuwa dan abin da Allah ya baka duka kanta sa ka taimaka musu a cikin gwargwadon bukatar su wannan yana da muhimmanci amma in ka bidda su akwai karin bayani haka insha Allah wallahu ta'ala ala wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya kara wa malam lafiya ya ji kan mahaifa amin ya hayyu ya qayyum dan Allah malam ina da tambaya akan yanayin iddar mace da take shayarwa kuma ba ta al'ada shin za ta yi ta zama ne sai ta yaye jini ya zo mata ko kuma yaye za ta yi bayan an sake ta Allah ya saka da alkhairi amin a ka'ida ta sunna idan ka duba littafin Sharhul Mumti' ala zadul mustaqbal na Sheikh Muhammad bin Salih al-Husaymin al-Wahibi al-Tamimi rahmatullahi alayhi akwai sharhan sa wanda aka buga shi a volume 15 to a cikin volume na 13 namba na 37 ya amsa wannan tambaya amsa ta farko dai ba shine sake mace da ta haihu
tai tsarki sannan akai muqabalan aure da ita haramun ne ba a sake ta wannan halin me dalili saboda qur'ani ya hada sake mace a hali biyu a halin farko tana cikin jini ko kuma hali na biyu bayan tayi tsarki an yi muqabalan aure a sake ta wannan baya halatta da Allah yace ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisaa fa talliquhunna bi iddatihinna wa ahsu bi idda وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ آيَةَ تَفَرْقُوَتْ فِي سُورَةِ الطَّلَاقِ كَذَا أَنَّ دِيتِ إِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَطَلِّقُوهُنَّ لِعِدَّتِهِنَّ شِينِ شِكَاتَ سُنَّةٍ شِينِ بَايَن مَچِ تَايِ الْعَادَةَ تَايِ تَرْكِي تُكُنَّ سَيَ سَكِتَا أَمَّا إِنْ كَانَ تِكِنْ جِنِي مُنْيِ مَغَانَا أَكَانْ حَدِيثِنْ عَبْدُ اللَّهِ بْنُ عُمَرَ دَنْسَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ أَنَّهُ وَرَ بَيَانِي مَيْسَاوُ بَاسِينَا مَيْمَيْتَا بَا ba a sake ta tana cikin jini ko ta yi tsarki kuma an yi mu'amalar aure sai dai in za a sake ta a yi jinkiri bayan ta yi al'ada sai kuma ta yi tsarki tukunna sai a sake ta so da haka anan ana kiran wannan shika matukar jinin haihuwa ya dauke mata sannan aka yi mu'amalar aure kuma aka sake ta ya shiga cikin talaqul bid'i wannan shika ne na bid'a matsala ce khilafiyya malamai sun kara wa juna ilimi akan in mutun yayin shikan bid'a shin shikan ya auku ko bai auku ba nayi magana akan wannan matsalar shekara kudu da suka wuce da gurbin sai na mai ta ba ga wadanda suke fahimtar auren ya auku abin nan shikan ya auku a bisa ga fahimtar su ita wannan baiwar Allah za ta yi ta zama ne wannan shine fahimtar dukan a'imma al-arba'a Malik Shafi Abu Hanifa Ahmad rahmatullahi alayhim sun tafi aka rashin halascin shika din bai halatta ai ba amma aka yi za ta zauna har sai ta yaye danta idan ta yaye shi tukunna daga baya sai ta zo ta yi al'ada daya ta yi al'ada biyu sannan ta yi al'ada na nawa na uku wannan haka za ta yi sai ta yi daya ta yi biyu ta yi nawa shine salasata quru kamar yadda ya zo a bakar aya ta 228 shine salasata quru da ake bukata ta yi so ka'ida sai ta yi wannan idan ba za ta iya hakuri ta yi waɗannan har uku ba zabin da aka bata in har ta da aka fahimta auren shikan ya auku akwai dewa da suke ga talaqul bid'i auku ba suna nan dewa daga cikin malamai ga wanda suke fahimtan ya auku in tana ga ba za ta iya zaman ba to shari'a ta bata daman shi uban da ya shika ya nemo mace da za ta shayar da wannan ɗan idan yanzu ta daina shayarwa saboda mafiya yawan mata idan har suna shayarwa ba su al'ada sai dan kada to idan wani ne wata ce take shayarwa ita wannan al'adar tana iya dawowa to sai a sai ya dauki wata ya riga biyan ta albashi wadanda aka aminta da ingancin nonon ta sai ta riga shayar da wannan dan ita kuma yanzu da ta hakura da ta shayarwa to akwai kyakkyawan zata insha Allah ta'ala al'adar ta zai dawo to idan ya dawo tai daya tai biyu tai uku wannan salatata qurudin shikenan tana da kiman ta ci gaba da yin sabon aure amma in ba haka ba sai dai ta zauna ta yi ta jira bisa ga malaman da ke fahimtar shika ya auku ala ayi halin a wannan hali a wannan zangon shika mace a magana mafi inganci haramun ne matsalar da muke samu shine mun dauki shika kaman kawai ka dauki waya ne ka kira abokinka arama ba mu yanka Allah kira mun malam Musa mai magana ba haka shika yake ba shi shika wani abu ne da ke da matakai masu tsawo a shari'a ba wai kawai abu daga ya zo tare da kai ba matakan bi a yi shika a ka'ida bi da ce zama ya gasa irin matakai da zaka dauka wajen zaben mace da yin aure ba wato lokacin da za ka dauka kisa shari'a dan kar ta baka koban daga ranka ya baci kai sai aka samu sharadi idan har tana cikin tsarki kun yi mu'amala aure ba za ka sake ta ba sai kai me sai kai jinkiri ta samu al'ada ta ta dawo ta yi tsarki kaga in shedan yasa zaka yi name na fushi gabanin wannan lokacin da wata kila ka sauko da wannan lokacin fushin a cikin awa 24 ma ka manta me faru amma in ba a maka wannan linzalin ba to take sai kai kuma ka zo kai regret ke san a shari'a ba a saka mace a kowane hali dole na farko in tana cikin al'ada ba za ka sake ta ba idan tana cikin tsarki amma an yi mu'amala aure ba za ka sake ba sai har ka jira tayi al'adar ta kwana 6 ko 7 ko 8 ko 9 abin da ta saba in ya dauke anan tayi tsarki tukunna sai ka ce to yanzu ne za ka shiga to zai yi wahala ka bi matakan shaitan har wannan kwanakin su zo baka sauka daga wannan dokin zuciyar ba
ta shi yasa duk abin da ke kawo yawan shari'a cikin dare sun canje zuciyarsu akai ba so mu yi kokari mu bi shari'a idan muka yi haka insha Allah ta'ala shine za mu dace akan rashin halaccin shika din ita ce fahimta ta Ali ibn Abi Talib ita ce fahimta ta Uthman ibn Affan radiyallahu anhu idan muka duba akwai cikakken bayani cikin sharhul mumtah ala zadir mustaqni cikin volume na 13 shafi na number 37 ga wanda yake mai mujaddadi 15 kenan wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya ji kai iyayen malam ya gafarta musu amin ya zal jalali wal ikram mace ce mijinta ya rasu kuma an biya mata umra yaya halastin tafiyar nata za ta tafi ne ko kuma bai halatta ta tafi ba a magana mafi inganci duk wanda bata shiga ihrami ba idan aka mata rasuwa ba ta zuwa hajji ko umra akwai fatawa ta Ibnu Qudama rahmatullahi alayhi cikin Al-Mughni juz'i na 11 namba na 303 zuwa 305 yayi magana mai tsawo akan al-qasam na mata da wannan ke faruwa gare su cewa baya halatta a magana mafi inganci mace ta kama hanyar tafiya zuwa ga umra ko hajji idan mijinta ya rasu tana cikin halin iddatul wafa wato shine abinda muke cewa taqaba wato idda ta rasuwa saboda wannan taqaba a musulunci idda ne saboda idda kala kala ne akwai iddan shikan aure akwai iddan rasuwa amma mu a Hausa ana ambata taqaba amma asali shine iddan rasuwa iddan rasuwa kuma shine wanda Allah ta'ala ya gaya mana wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan والذين يتوفون منكم يدرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة وتأخذ ربنا قوما ونجزي البقرة آية 234 محل الشاهد شيني أربعة أشهر وعشرة شيني وتأبيو وتأخذ ربنا قوما ذاك زونا زجرا وتأخذ ربنا قوما ثم تكروا نكيرين بيبا أقاهنا متباتا كاما إني تفيا حجم أمرا wanda yake fahimtar kusan a'imma arba'a gaba daya sai dai wasu sun fi tsananta wasu sun tsananta ba ita ce fahimtar kuma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ita ce fahimta ta Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ita ce fahimta ta Sa'id ibn Musayyib alayhi rahmatullah ita ce kuma fahimta ta Az-Zuhri shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Abdullah ibn Shahab Az-Zuhri ita ce fahimtar su duka gaba daya ita ba a tafiya haji ko umra saboda me babban abin da suka dogara da shi wannan aya ta bakara 236 Allah yi walladina yutawaffawna minkum wa yadhuruna yatarabbasna yatarabbasna da kuma nassosi na hadisai da dama sun nuna cewa mace mai taqaba ba a ma san ta fita waje sai da darura mai tsanani kaman ganin likita ko kuma gidan da take ya samu matsala ko rashin tsaro da ya faru a dare ta fita dan ta tsira shi yake sa ta fita in ba abu na daruri ba na tilas ba a san mace mai taqaba ta tabbatar da tafiya cikin haji aikin hajin ko umran na iya yawa ya zama na wajibi ne amma abin da suke faɗa shine akwai bambanci tsakanin wajibi ɗaya a rayuwa da kuma wanda ya takarra wannan wajibi ne one off idan tayi taqaba wata huɗu da kwana 10 ta kammala ya zama me matukar ba rasuwar miji bane har abada ta gama taqaba amma aikin haji kuma duk shekara yakan maimaitu umura kuma takan maimaitu kusan dukkan kwanaki sai dan kadan da suka shafi kwanakin hajji ko abin da ya kamata haka kaga abin da yake sauƙi ne ake yin sa yana ana bashi falala priority aulawiya akan abin da opportunities din ke maimaituwa daga lokaci zuwa lokaci wani bai samu aikin hajji ba bana zai iya zuwa shekara mai zuwa wanda bai shiga ba zai je shekara ta gaba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana da fahimta in mace ta sa ihrami ta dauki niyya in mijin ya rasu ba za ta dawo ba ko da hajji ko umra ne sai ta ci gaba amma wanda bata sa ihrami ba ko da ta je airport ba ta kar babu ihrami da niyya ba nan wurin za ta dawo shi yasa Az-Zurqulay ya ga mace tana wurin ta zo daukan ihrami mijin ta rasu sai ya ce mata ta koma gida saboda me a lokacin bata shiga ihrami ba to da haka wanda bata shiga ba babin ta daban in kuma mijin ya rasu ne ta riga tana wajen aikin hajji ko tana umra wannan shikenan sai ta ci gaba da yin ibadar ta kuma ita iddan nata a lokacin kuma ta fara automatically
idan miji ya rasu sai bayan wata bakwai sai labarin ya iso a shari'a matar ta riga ta kammala ne ta kammala idda matukar ba tana da juna biyu bane inda tana idda da wata kwana goma ne ita idda ba wai ko ta gaba ba wai da ba kike kimiya ba in dai har ya faru labarin rasuwar sa yazo muku da date kuma aka samu rasuwar ya wuce wata huɗu da kwana goma to labarin ya zo kuma ta riga ta gaba iddanta مفهوم؟ نعم طيب والله تعالى أعلم لو قلت يعني نسيب لك ذاك بعد ما تقول تفسير منا تشكين سورة البقرة آل عمران سورة أخرى تشكين سورة القرآن بام تاشي درس نتاق وزهوات رمضان هجرة شهر تلوه ليال تريد الأربعين دقوقو أربع كم وشاء الله تشكين آية ناجا 40 ده قلنا ايه بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى ذلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ وَنْشَنْ يَنَا دَغَ تِكِنْ لَابُرَّنْ غَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ دَ مُكِي وَحَيِنْ سَا زُوَا غَرِيكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ بَاكَ تَارَ دَ سُو بَاكَ غَبَ غَرِيسُ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ a lokacin da suke jefa alƙalumman su a cikin kogi ko a cikin ruwa akan suna zaben wane ne zai zama gaidiyan zai reni Maryam lokacin da aka haife ta wama kunta ladaihim id yahtasimun sannan baka tare da su baka gaba gare su lokacin da suke kusuma suke jayayya suke kace nace kowa yana cewa shi ne zai reni Maryam lokacin da aka haife ta مفهوم طيب ذلك ودنشن ودن اسم الاشاره ne اسم الاشاره kuma kaida مذكر للبعيد abun da yake kaman namiji kuma yake nesa sai a ce zalika wancan me yasa aka ce wancan wani lokaci abun yana kusa da kai qur'ani saboda usulubin ya magana sai ya ce maka wancan wato dan ya matsar da abun nesa da kai ka ji dadin kallon sa yake da shi zalika wancan min anba'il ghaibi iya daga cikin laburran ghaibi wadanne laburra kenan shine laburra da muka karanta a baya tun daga haihuwan ita Maryam kissar annabi Zakariya shi ma yazo ya sha'awar haihuwa ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi haihuwa da makamantansu kaga mun karanta kissar Lala Maryam mun karanta kissar Imratu Imrana ita cewa mamar Maryam Imran kuma shine babanta muka yi kissar annabi Zakariya muka zo muka yi haihuwan dan sa annabi Yahaya to wadannan laburan Allah yace zalika wadancan min anba'il ghaibi na daga cikin laburan ghaibi kalmar anba nan jami'i ne na me na naba kamar yadda yake cikin amma ayatan bi'anin naba'il azim
annaba shine labari al anba kuma la burra shine jami'i na zakenan wato jamu taksir ne la burra muka baka na gaibi ne a kaida in an ce kalmar al ghaib a harshen larabci iya nufin wani abun da aka gaya maka a sirri a shari'a kuma shine wani ilimi da Allah ta'ala yake manta da shi amma gaibi yakan kasu sama da kashi daya akwai abun da ke zama gaibi wa wani ba gaibi bane yake cewa gaibi nasabi wanda Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi yayi magana mai tsawo akan sa shine gaibi nasabi wani auren sa gaibi ne a wajen wani ba gaibi bane min babin misal yanzu a cikin Qur'ani anan an ce mana labarin annabi Zakariya misali labarin nana Maryam labarin annabi Isa labarin annabi Yahaya gaibi ne shin babu labarin a cikin sauran al-kutubus samawiyya kaman at-taura misali wani bangaren labari ko kuma bangaren linjila babu wani bangaren labari ana iya samu amma duk da haka Allah yace gaibi abin da yake nufi da gaibi anan shine gaibi ne ga annabi Muhammadu da sahabbai amma ba ga wanda suka gaya su da haka kuma gaibi ne na sabi akwai abin da Allah yake ce gaibi ne ga annabin mu amma sauran annabawa da suka rigaye shi an ba su labari to haka wanne kan zama wani bangare sun sani wani ba su sani ba har ma zaka ba mu koda misalin aya daya tilka min anba Allah ta'ala sai ya ce annabi tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka tilka wadancan kaga sai ka ji annabi kuma a matsayin me na nesa amma na mace tilka min anba'il ghaibi wadancan kissosin da aka baka iya daga cikin laburran ghaibi nuhiha ilayka da muka yi me muka yi wahayi kaga nan an ce zalika min anba'il ghaibi kuma ka ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka wa ma kunta ta'lamu a anta wala qaumuka min qabli hadha kai din nan da mutanenka ba ku sani ba gabanin mu baka labari kaga kenan gaibi ne da sabi don me Allah anan ya kebance ya ce da annabi da mutanensa ne ba su sani ba wa ma kunta ta'lamu fa anta kai ne baka sani ba sai kuma wa wala qaumuka min qabli hadha da kai da mutanenka to wannan zama gaibi ne da sabi cewa annabi da sahabbai ne ba su sani ba amma waɗanda suka riga yazo sun san labarin haihuwa din da kuma sauran annabawan da Allah ya turo don ya bada wasu laburra din a cikin al-kutubus samawiyya takaddun da ya saukar duk da an jinkirta su har a yanzu ka karanta za ka ga akwai wasu bangaren labarin da suna nan tabbatattu ne wasu kuma an jinkirta su kuma ya ce fasbir ka yi hakuri annabi da suke karyata ka ka ba su labari me dalilin innal aqibata lil muttaqin duk yadda aka karyata ka kyakkyawan karshe wallahi yana ga masu takawa to anan shi ake kira gaibi na sabi da yace zalika min anba'il gaibi ba wai duka kissosin gaibi ne ga duk halittun duniya ba a'a ga annabi ne da sahabbai kuma me yasa aka ce shi gaibi ne gare shi saboda dalili ai shi annabi gabanin ga masa wahayi bai iya karatu ba da rubutu ba bare a ce ya karanta a wani littafi shi annabi ne ummi alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil a cikin suratul arab aya ta 157 kage yace alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi shi ar-rasul ne kuma annabi ne kuma ummi ne bai iya karatu da rubutu ba su kuma sahabbai yace huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum kaga su ba ummiyai ne babu karatu da rubutu sai suratul juma'a aya ta 2 so duk da su ummiyai ne mafiya yawan su shi kuma fiyayyen halitta ummi ne shi yasa labarin sai zama gaibi ne gare shi kuma wannan babu kan kaskanci ga annabi a ce a lokacin da yake iya karatu da rubutu ba wannan mu'jiza ce baka karanta komai ba ka kawo sako daga wurin Allah duk labarin cikin gaskiya ne dukkan science da ke ce gaskiya ne
amma ka maganan halittar da a cikin embryology ka samu gaskiya ne, a shiga genealogy a samu gaskiya ne, a shiga geology a samu abin da ya faɗa gaskiya ne, a shiga oceanology a samu abin da ya faɗa gaskiya ne, kowane bangaren ilimin duniya gaskiya ne, kuma wani abun ma duniyar ba ta san shi ba sai bayan ka faɗa da sama da shekara 1400. Kuma kai a lokacin ba ka da na'urar telescope, ba ka da MRI, ba ka da CT scan, ba ka da ko X-ray, amma duk abin da ke faruwa a cikin mahaifiya ka yi bayani a kansa. Ai, wannan yake bayyana mu'ujiza ce wannan. Inda ya iya karatu ko rubutu sai ya ɗauka, ya karanta Attaura da Linjila da Zabura da makamantansu, ya ɗauki wani abu to bai iya karanta su ba. Kuma duk duniya ta amince bai yi, amma in ya faɗi maganar duk duniya ba wanda ya sai ya karyata. Sai Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhi ha ilaika, gare ka gaibi ne, gare su gaibi ne, saboda ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai da sahabban ba kusan haka ba. Wanda yake kara tabbatar mana cewa wallahi duk duniya babu da ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Duk wanda bai gane wannan ba yayi asara. Shi yasa dukkan wata ni'ima a duniya idan ba za ta hadu da musulunci ba kana iya hakura da ita. Ya zama musulunci shine na farko a wurinka. Ba ka samun dandanon imani sai ka amince babu ni'imar da Allah ya baka kamar ni'ima ta hidaya, shiriya. Wannan shiriyar ta fi komai, ba abin da kake da shi da ya kai wannan. Duk wani abu bayan shiriyar da Allah ta'ala ya baka ne. So don haka dole ka amince ita ce mafi girman ni'imar da Allah ya maka, mafi girman taimakon da Allah ya maka, kuma matukar za ta da wata ni'ima to kana son ta, in ba za ta hadu ba to ka gane aulawiya, your priority shine ni'imar da addinin da Allah ya baka. Yau saboda gatan musulunci ya yi yawa, yara idan za su yi aure matasa addinin bai dame su ba, ƴan mata addinin bai same su ba, zaman auren ma bai dame su ba, an mai da addini ya zama na baki na cinkaho baya cikin aiki. Mutane sun riga sun ɗauki addini kawai shine sallah da azumi, amma zaman aurensu babu addini, zaman aurenka babu addini, sanya kayansu babu addini, mu'amala babu addini, kasuwanci babu addini, komai an ciccire addini, an yayyanke shi, an gugguntule shi, a wajensu addinin ya zama bayi da gabbai duk an cire shi. Ya takaita addini kawai salloli guda biyar da azumi. Addinin musulunci rayuwa ce gaba ɗaya. Tariqul haya allati sharaha Allahu lil insan ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa qayyada fi hayatihi wa nukila ilayna faman ittaba'aha fi kulli shay'in sawa'un fil ibadat aw wal mu'amalat fa huwa muslimun alladhi ittakhadha Allaha ilahan faman khalafaha fa ibadatuhu li ghayri Allah wa wilayatuhu li ghayri Allah. Kamar da shaka baka ba mun gani Allah ya ji dan sai mana. Amin. So haka addini rayuwa ne gaba daya. Ba ka da wata ni'ima da ya wuce wannan. Mun samu musuluncin a Arhamu ke masarautar sa kai dargashi. Amma ka karanta tarihin Salmanul Farisi, irin wahalar da ya sha radiyallahu anhu wajen neman musulunci, ya wahala, an kama shi an yayi bauta, sai ka ga rayuwarsa tana koyi da rayuwar Yusuf alayhi salam, irin wahalar da ya sha. Lokacin da ya samu musulunci ka ce masa waye babansa, sai ya ce anabulul islam, ni dan musulunci ne, abin islami la aban li siwa idza takharu bi qais aw tamimi. Shi addini ba a take tashi a masallaci, rayuwar ka gaba ɗaya ne, zaman ka da iyalanka, ciyar da ƴaƴanka, mu'amalar ka da ƴaƴanka, auren ka, shigar ka gida, fitar ka gida, shiga ban daki, fita ban daki, baccin ka, cin abincin ka, shan abin shan ka, kowanne addini. Shi musulunci a kowane bangaren rayuwa ya taba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya, ya ba mu ikon koyi da addini sau da gaba. Wajibi ne mu yi waiwaye adon tafiya, mu duba yadda muke riko da addini mu gyara. Ba zai mu ce addini muke ba, duk wanda ya ga sa kayanka ba addini, tafiyarka babu addini, mu'amalarka babu addini, ƴaƴanka babu addini, komai naka babu addini, kawai ka ɗauki addinin a bakinka ne, wannan ba addini ba ne. Addinin Allah rayuwa ce gaba ɗaya, kuma sai mun ɗauke shi a haka. Kuma kwanakinmu suna ƙaraya, babu wanda ya san ya fita tafi. Jiya wasu sun rasu, yau wasu sun rasu, gobe ana iya rasuwa, akwai ranar da ni da kai za mu tafi. Ba ɗan adam bai san ya fita tafi. Kuma idan ka tafi kana barin duniyar, abu ɗaya kake tafiya da shi addini, gidanka ka bari a nan, filayenka ka bari a nan, gonakinka ka bari a nan, motarka, mashin ɗinka, kekenka ka bari a nan, komai a nan ake barin sa, hatta smartphone ɗinka, waya da kake buga waya, ba ne binne ka da ita. Ba mutum ne da ke binne ka da shi, kai kadai ake kai ka, dan farin kyalle ake sawa, sauran kuma sai a zo a kasafta, a raba, kuma sai a ba wasu. Shikenan
manta da kai kai kuma da kasbi da addinin nan kade kada ga wurin Allah kuma duk abin da ka bari a baya a duniya sai kai bayani Allahu Allah ya samu wani gidan amin don haka wa ma kunta ladayhim baka kasance gaba gare su ba ko tare da su annabi Muhammad idh yulquna aqlabahu a lokacin da suke jefa alkaluman su ayyukum yakfulu maryam wa layli zikri ni maryam lokacin da aka haifi na maryam da mahaifiyarta mun ce qur'ani bai kira sunanta ba amma wasu daliban qur'ani sun kira sunanta da hanna babanta kuma sunansa ne imran so lokacin da aka haife ta kuma uwarta sadaukar da ita ga almasjid haka za ta yi hidima kuma Allah ya karbi wannan shine bi qabulin hasan to the next abu kuma ne za a kai ta masallaci ni ne gaidiyar dinta ni ne kaza kaza sai competition yawa kowa ya hakure bar wani kowa ya ce a'a tunda an kawo ta masallaci ni ne zai rike ta a'a wani ma ya ce shi zai rike ta sai aka ce to this you qur'a shine garuwa nan kowa ya dauko alkalami sai ya jefa duk wanda ya jefa alkalamin nan wasu ka ce alkalamuhum din nan ana nufin takubba aka jefa mafhum na'am tayyib amma qa'ida ba a sarrafa tafsirin qur'ani daga zahirin ma'ana sai da dalili na shari'a in ba a samu dalili da a wata aya ko hadisi ko wani kaulin magabaci mai inganci wanda babu muhallin ra'ayi a ciki ba to ana dauka a zahiri ne don haka magana mai inganci babu dalili da ya kore alkalamin cewa alkalin ma aka jefa sai ka ce to kowa ya zo jefa alkalami duk wanda ya jefa alkalami ba a mana bayani cikakke ba amma ba da sai ka ce duk wanda alkalamin sai ya tsaya a cikin ruwa to shi zai rine ta sai wane ya zo shida din ya jefa sai ya kwanta uwu haka sai ya juya wannan ya zo ya jefa shi ma sai ya tsaya ana ta yi shi annabi zakariya da yazo da ya saki sai ya tsaya a ciki to anan sai aka ce da tunda na sai ya tsaya shi zai yi me shi zai rene maryam da wannan yace malamai suka yi istinbatin hukuncin dukkan wani abin da ya zama an rasa abu ɗaya ne an rasa wa za a ba wa za a hana an yi a hakura a bar wani ya ki to ya halatta a yi ƙuri'a wannan ya ce dalilin halasta kana iya ƙuri'a don a ba wa wani kana iya tsakanin mazanka tsakanin ƴaƴanka tsakanin talakawanka kana shugaba ana iya shi yasa Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi buɗe babi guda akan babin halastin ƙuri'a dogaro da wannan aya da hadisai Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qusaybi rahmatullahi alayhi cikin al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an karkashin ita wannan aya ta 44 da Ali Imran ya kafa hujja cewa akwai jawazin yin ƙuri'a dan ne dan ba wa mutum ɗaya saura su a ƙuri'a to anan ƙuri'a aka yi sai annabi Zakariya ya dauka ayan jefa sai da sai tsaya ko me yasa aka ce a jefa alkalami don a kuma nuna mana muhimmancin alkalami a musulunci ya isa alkalami daraja ta kai kololuwa wannan alkalamin Allah ya rantsuwa da shi yace nun wal qalami wa ma yasturun nun wal qalami na rantse da alkalami wa ma yasturun da abinda alkalami yake rubutawa layi da alkalami aka rubuta wannan da alkalami ake rubuta ka san babban abin mamaki da alkalami shine yakan rubuta abin da bai ji ba baka ce mar komai ba kawai ka rike sai kai ta rubutu sai aka shiga jarabawa ana tadi sai ka shiga awa uku exam tun daga farko har karshe baka magana da ba kuma har nan ka iya rubuta ko bakin ka bai fada ba la ilaha illallah alkalami an rike shi yana rubuta abin da ba a gaya masa ba daga zuciyar sai isar wa hannun sai hannun ya rubuta ko ba fada ya ji ba ban takarda na yi magana? Arama mai rubuta bismillahirrahmanirrahim na yi magana a karin yake rubuta? Shi ne abin al'ajabi da alkalami to alkalami babban abu ne a musulunci wa ma kunta ladayhim idh yaqtasimun sannan baka kasance tare da su ba a lokacin da suke khusuma annabi Muhammad amma ka kawo labarin renon Maryam ko baka wurin wani madda ne a wurin
sannan idh yaqtasimun to shine usulul qur'ani dan magana ta yi dadin dorewa husuman ne farko gabanin qur'a da aka yi amma sai aka kira ainihin qur'a da natijan gabanin aka kira kuma sabanin da suka yi dan ne dan magana ta tafi da juna mafhum tayyib don haka duk inda ake husuma da jayayya akai akai wani ya bar wani ya gagara to sai a rubuta sai ayi qur'a duk wanda ya dauka sai a je da shi gashi nan kujera haji dai ne ko bakai an yi a barwa dai yaki an yi kuwa ce a shi sai an bashi shikenan sai a rubuta dai makka sauran sai a rubuta wala kana zuwa kai cidar ka dauka ka hudu sai ka ganyen ya to sai ka zauna a yanya kuda dai ne yana zuwa da zuwa sai wani na zuwa dan ka sai dan gwarin fa sai zauna a gwarin fansa wani yana dagawa sai ga makka da madina dan saba ba to wai sai je wai gurin da gani wannan daga sai ga makka da madina hajji shike don sai ya kama hanya sauran su ku ya ku to ana halatta ayi qur'a an yi a hakuri an yi sai ci to ko zaba duk wanda ya dauka shikenan sai ya tafi a fansa to ya halatta amma in za a yi consensus a zauna ayi hakuri a barwa daya to ya fi sauki in bai yi ba kuma sai ayi wannan bismillah arrahman in qalatil malaikatu ya maryam inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih isa ibn maryam ismuhu al-masih isa ibn maryam وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين إذ قالت الملائكة تنا لوكت عند ملائكة يجي يا مريم يا كنانة مريم إن الله الذي الله يبشر ينا لك بشارة بكلمة وتكلمة من اسمه المسيح عيسى بن مريم daga gare shi sunansa shine almasihu isa ibn maryam wajihan fid dunya mutum ne mai daraja da daukaka da kuma matsayi a duniya wal akhira kuma haka yake a lahira wa min al muqarrabin ila daga cikin mafi kusanci na Allah subhanahu wa ta'ala wannan an kawo labarin haihuwar annabi isa id qalatil malaikatu tuna lokacin da malaika yace magana mafi ganci an kawo jami'u malaika ma malaika jibril sai muqaddara kuma wadhkur id qalatil malaikatu ya maryam ka ambata lokacin da malaika jibril yace ya ke maryam sai aka kaddara wadhkur inna allaha lalli allah yubashshiruki yana miki bushara mun yi bayani akan bushara a baya da alaka sa da albashara na fata ba sai na maimaita ba bi kalimatin da wata kalma wannan kalma ba mun yi magana a baya min babin misal inna masala isa inna allahi ka masali adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun cikin ali imran nan aya ta 59 kaga a nan gurin kai tsaye da kalma ce Allah ta'ala ya halicci isa alayhi salam shi isa ba yi da baba ko mahaifiyarsa ba ta yi wani zunubi na sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba wani abin da ta yi amma haka Allah ta'ala ya halicce shi da ne da wannan kalma da haka Allah ta'ala ya halicce shi za mu yi magana akan wannan kissa din daga baya insha Allah ta'ala ko da karatu zuwa gobe a takaice amma muhaddi shahid bi kalimatin da wannan kalma aka halicce shi minhu daga wurin Allah kalmar take ismuhu sunansa almasihu isa ibn maryam in kace ismuhu an hau menene wannan muftada ne banda kai aran ma almasihu ba ba muftada bane almasihu kace ismuhu muftada almasihu khabar ne al-awwal isa al-khabar al-thani ibnu malik al-khabar al-thani duka khabar ne me saboda da almasihu da isa da ibnu maryam duka suna me suna describing ismuhu bin ah so da ka duka suna dawowa kai
da haka daman khabar an shi yake mai shi yake bayyana muftada ga muftada wa khabar ko daga annahu alwadi israiliya ko al-bustanun jamilun wa shamsu talatun ba a karanta wannan har ana karanta ko ibn malik yace kalamuna lafzun mufidun istikhasahu ismun wa fi'lun thumma واحده كلمة والقول وكلمة بها كلام بالجر والتنوين والنداء اسمه سوناس المسيح عيسى بن مريم أنا أقولهم أنك لا سوناك أما أسد سونا ديني مي أسد سوناس عيسى المسيح منيني لك ديني سنة ابن مريم با الكنياني so duk inda kaga ibnu maryam a qur'ani to wannan ba sunan na na maryam bane alkunyar isa ne ina ba da kafin kuskuren gaskiya to zaka ce ibnu maryam a dauce baka kirgawa daga cikin sunan na na maryam sai dai me sai dai alkunyar isa sai dai in kana kirga kalmar maryam akwai mutu tsakanin sunan maryam da kuma kalmar kalimatu maryam so kai kalmar kake kirga ba wa sunan ba ko muna magana kan sunan da ke ishara ya faje ba kuka gaba sadaka almasihu shi wannan menene lakabi ne amma kaida kuma ibn malik ya fada akan lakabi wanne yake fara kira isman ata wa kunyatan wa laqaba a kaida za a kira suna ne sai alkunya sai lakabi da sai a ce sunan isa sai alkunya ibn maryam sai lakabi almasih amma anan sai aka kira almasih aka fara kiran lakabi tukunna sai suna sai alkunya dalili ba lalle suka ce idan alkunyar mutum ta sha lakabin mutum ya shahara fiye da sunansa ko kuma lakabin ya zama mashhuri ko alkunya ta zama mashhuri fiye da suna to ya halatta a gabatar da su akan me akan suna yanzu ka dauki Abubakar Siddiq Abubakar ba sunansa bane me azan sunansa Abdullahi ne sunansa amma an kira Abdullah ba kowa zai gane ba radiyallahu anhu Abu Sa'id al-Khudri Abu Sa'id al-Kunya ce me sunansa Sa'd ibn Malik ibn Sinan Abu Musa al-Ash'ari Abu Musa al-Ash'ari kaga Abu Musa menene al-Kunya ne amma me sunansa Abdullah ibn Qais kaga idan har ya zama lakabi ko al-Kunya ta shahara fiye da suna ya halatta ayi aiki a gabatar da su akan suna yanzu misali rasmiyar official suna na Isa Ali Ibrahim ne fantani mahaifa ta ce gari na ne anguwa ta ce amma yanzu ka koyi wani ba zai gane me kake nufi ba kuma asali rasmiyar baya cikin suna amma an kace Isa Ali Ibrahim ba kowa zai gane ba amma ga dauke takardun na makaranta sunan ke na Isa Ali Ibrahim amma ba kowa zai iya gane ba har ya kai tunda kace wani makon yace fanta mai na ga kai ya bada ko ba ran da ka zo da kace ga sunan ka ko sunan anguwar ka da haka ya zama to kaga ya zama naka ne ba suna bane mafu na tayyib sunan ka a kaida shine abin da aka yi da kaida kana magana sai ka kira suna sai alkunya sai lakabi ka bai ibn malik ya fada ba ma anan saboda almasih ya shahara me yasa ake ce masa almasih akwai dalilai da dama daga cikin mafi shahara daga kalman masaha ne shafa shafan da yake yi kuma shine Allah ta'ala yakan warkar da marasa lafiya da ne da shi da zamu karanta nan gaba wa rasulun ila bani isra'ila anni karitikum bi ayatin min rabbikum anni akhlaqakum min ad-dini ka hayatat tayri zuwa karshe abuwan da Allah ya bashi daga ciki wa ubriqu al-akmaha wal abrasa a ali imran ayat 49 to idan ya shafi marar lafiya sai ya warke sai ya samu sunan al-masih daga kalmar masaha na shafa ne da na biyu almasih Allah ya yi aiki da shi wajen shafe kafirci a wancan zamani din da tabbatar da addinin musulunci dan shi ma musulunci ne mafhum na tayyib haka sunan sa Isa almasih lakabi kowane mutum yana iya hada uku iya da suna iya da alkunya alkunya kana iya ce mini Abu Abdurrahman alkunya ce baban wane ko a ce dan wane in ka ce mun ibnu ali alkunya ta alkunya ce shine dan wane ko baban wane duka alkunya ce
yanzu idan kace ni gudun hali ni ne kake nufi ko mahaifi ya zama alkunya ta ce ba sunan baba da bane so da kan kago kace Isa ibn Maryam anan ka kira sunan da da mahaifiya amma idan kace ibn Maryam kai sunutu anan kuma Isa kake nufi ba Maryam ba so akwai bace tsakanin su kiran sunan da da sunan mahaifiya wuri daya amma in kace ibn Maryam waja'alna ibn Maryam wa ummuhu kamar cikin suratul mu'minun aya ta 50 misali kage anan waja'alna ibn Maryam anan ba sunan mamar bane alkunyar dan ne so ba za ka irga shi a bakin sunan sa ba amma kace Isa ibn Maryam ba na kana ce a sunan da ne da sunan mahaifiya amma kace ibnu kaza ba na wanda aka ce dan wane dan to isharar ga dan ne ba ga wanda ya haifa ba so da ka Isa sunan sa ibnu Maryam dan Maryam ana kiran sa zuwa ga mahaifiya ba kira baba ba me dalili saboda dalili bai da mahaifi kuma mamarsa ba ta yi saban Allah ta haife shi ba ba inda ta zauna ta saki Allah subhanahu wataala ta haife shi kabe da zamu karanta insha Allah ta'ala a gaba so da haka Allah ne ya jarabe ta da haihuwar sa amma ba ta yi wani saban Allah ba mafhum na'am tayyib in ka dauki tun daga wazo ko cikin kitabin Maryam idhin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya ayata 16 17 18 cikin surah Maryam in ka bi kissa da za ga abidi yadda aka haife shi mala'ika aka turo ya zama sanadin shigan ciki cikinta kuma ta haife shi wajihan fi dunya shi din nan waji in an ce waji ya halatta idan mutum bai da baba ba a san baban ba a jingina shi zuwa ga sunan mahaifiya har a magabata akwai wanda da sunan uwa aka kira ba da sunan uba ba wannan ya fi inganci da a jingina shi ga sunan wanda ba shi ya haife shi ba ai za a iya cewa Isa ibn Zakariya tunda annabi ne kuma shi ya rene shi amma sai aka ajiye sunan wanda ya rene shi aka sa sunan mamarsa to sunan uwa yafi haƙƙin ba a san sunan uba ba wajen sanya wa da da a ɗauko sunan wani babba ko kawo a sa masa saboda Qur'ani na da muhimmanci musulunci na ba da muhimmanci wajen tabbatar da an kira mutum da sunan ubansa in ba haka ba to sunan uwa din yafi wajihan fi duniya mutum ne an ce waji shine zujahin mutum ne mai mutunci a baya na ga mana Allah baya turo annabin da bai da mutunci duk annabin da Allah ya turo bai mutunci ce sa Bahaushe yace wai juma'a mai albarka tun daga laraba nace tun daga asabar ake hangota duk annabawa ga mutane su tun daga haihuwar su haka akwai wani abu da suka ke manta da shi na kamun kai da mutunci da kamala da kunya da gaskiya da amana da sanin ya kamata ko a cikin yara suke wasa sai an shede su da wata niza ta gaskiya da kuma adalci a cikin yara ce sa aka ce wajihan fi dunya mutum ne mai mutunci in Allah ya turo mai mutunci an fi sauraron sa inda ba ku ganin mutunci mu ba za ku zo ku zauna a nan kuna sauraron ku ba duk wanda ya zauna ya sauraron ka mutuncin ka yake ne to yasa Allah yakan ba da annaba ne ga waɗanda za a san suna da kamala da mutunci sai a saurare su kuma banda shi sauran annaba ma Allah yakan turo masu mutunci ara maraki ba ko da misali dai ga banin mutunci ya ayyuhal ladina amanu la takunu kallabina amanu آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها مؤلفة في سورة الأحزاب آية 69 كاجا الله يجي يا أبو جماعة دوكي إيماني كركو زما قطان قطين إلهم ولا نسوك تشوتن دم موسى الله يكبو تدشي لك أبو نسوك فلا سبو لني سبو لشي أولا الله نمتنشي زي الله يجي ما سو إيماني كدس وانن سنة جيت الله duk inda aka turo annabawa sahabbai da almajiran su da mutanen kware babban hadafin mutumin banza a society shine ga ya za cikin society masu mutunci an zubar da mutuncin su annan Allah bai hada mutanen banza ba sai ce masu imani ya ayyuhal ladina amanu ku masu imani karfi ne dalili mutumin banza idan ya zage mutumin yana neman daraja baya rage komai
duk mutumin da bai da daraja ba mumini bane ba adali bane ba mutum ne mai kamala ba idan ya zage mai daraja baya rage mai daraja wane ne yake iya tuntarwa shine wanda aka yarda da shaidar sa sai da cewa mutumin kirki ne adali ne ya cika sharuɗan karban labari ba dan zuki ta manna bane in ya faɗi magana akan mutumin kirki na iya tuntarwa akalla a wurin mutane a wurin Allah baya tuntarwa anan sai Allah ya halima su imani kada su yi dan su in sun yi ana karban shaidar su kuma sun yi zalunci amma wanda bai da imani ba mumini bane to kuma bai da amfani wai ma ya kunya sulul awanu alai mali jirki baitin ila mamacin aka yanka aka soke shi yana jin suka duk da an ce karka cutar da mumini amma ba zai ci sukan ba so ala ayi halin sunna ce ta Allah idan zai turo mutane da sako yakan turo su da me mutane masu mutunci shi yasa ko qur'ani mutun ya haddace sai Allah ta'ala ya bayyana cewa zababbu ne gare shi thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina a cikin bayin da muka zaba cikin surat al-fatir ayat 32 kaga sai ce muka zaba shi yasa ka'ida Allah yakan bada sako ne na annabawa da manzanni ga masu mutunci to azabalin musa ɗan tashan gari da nigo gida ya dauka amarya da wadanda suke da'awar su ɗan duniya ne suka yi ta yau musa batanci saboda me su suna ga shi mutumin banza burin sa a society ya ci mutuncin masu mutunci dan kowa ya zama irin sa kissar Juraiju ta ishe mu hujja kowa ya san kissar Juraiju ana cewa Juraiju yayi kaza suka zo suka rusa masa masallaci me dalili saboda sunnar mutumin banza shine suwa ke da mutunci a society so duk wanda ke da mutunci sai bari mu attacking mutuncin sa dan kowa ya zama irin mu kawai ya zama dan duniya kana da haka duk mutumin banza bai damu da mutumin banza dan uwansa ba wake da mutunci ake mutuntawa to shi yake targeted to matsalar shine da bai gane ba shi mai mutunci idan mara mutunci ya aibata shi baya tutar da mutuncin mai mutunci shi yasa Allah adan bai ce ya ku yan tasha ku dai ne Musa ba sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu dan masu imani ne ba a so su yi so dan haka duk mutumin da ya soki wani mai mutunci yace a rama bai iya ba sai ka zauna ka tsaka da shi da alamma waye da alamar kusanci da Allah waye daga mu'amalar sa da karatun sa da ibadar sa da iyalan sa da kusa da Allah in kace a rama bai to wancan bai da amfani ga kula da shi saboda mai mara mutunci ne yake targetin mai mutunci to da man sunna ce ta mutumin banza a inda zai da matsala sai ka duba kaga ya fi a rama sanin Qur'ani ya fi a rama bautan Allah ya fi arama sanya kaya na shari'a ƴaƴansa sun fi na arama kamala da kamun kai da sanya tufafi na addini komai ko sai ka ce to wani shi ma mutumin kirki ne to anan bari mu duba amma in dan duniya ne to dan kai dariya ka ce laushi ne a cikin duhu a iska mafu tayyib wal akhira kuma shi annabi Isa mai mutunci ne a lahira menene mutuncin sa alakira shine iya cikin kudin azumi min da rusul ba mu misali a rabu wa id akhadna min an-nabiyyi wa id akhadna min an-nabiyyi mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum ثاقاً غليظاً شرع لكم من الدين ما وصى به نوحاً والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا ولا تتفرقوا فيه جزاكم الله خيرا آية تبيو شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه في سورة الشورى آية غوم شاقوكو كاكا كرا سورة عيسى لسورة النبا وقلوا النبي نوح النبي موسى sewa annabi ibrahim annabi muhammad shi an kira ishara shi ne shara'a la kullu ladina ma wasabi duha sai wa idha khadna min annabiyina mithaqahum minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam
wannan wani sura zai zama suratul ahzab aya ta 7 a wadannan kwayoyi biyu Allah kira annaba urul azm shine wajihan fi dunya wal akhirah wal akhirah shine urul azm su Allah ya zaba a lahira su fi dukkan annaba da manzanni daraja ba a magana ilmu da muke can wallahu alam ya ku bayi Allah ya sa mu a cikin bayin kware in baka cikin wadannan kaje lahira ku ne ya ku bayi mu ke ne Allah ya sa mu a cikin bayi na hakika amin Allah ya sa mu a cikin bayi na hakika amin wa min al muqarrabin iya cikin mafi kusanci da Allah wadannan biyar su ne mafi kusanci ga Allah annabi ibrahim annabi nuh annabi ibrahim annabi musa annabi isa da kuma cika maki da shugaban annabawa gaba dai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan sune kudul azmi sune first class annabawa da daraja a cikin annabawa masu fi sauran daraja Allah ta'ala ya samu wani rafi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa salli ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid والله تعالى أعلم